Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nan kuma shugaban ƙasar Siriya ne, wato wanda suke ce da shi Jolani, ko wanda suke wa laƙabi da Jolani, ya bayyana cewa suna da gagarumar matsala da Hezbollah, kuma ba sa son dukkan 'yan Labanan ko kuma mutanen da suke Labanan gaba ɗaya su mutu ko kuma su kashe su. Suna son su warware matsalar Hezbollah ne, ma'ana su daƙile ta ko su wargaza ta ko su kashe Hezbollah, amma kuma suna son Labanan da ci gaba da rayuwa a matsayin ƙasa. Su gaba da ma'ana su kasance 'yan Labanan suna raye amma kuma sun kashe mutanen Hezbollah. To, idan ba ku manta ba jama'a, shine Trump ne ya fara wannan magana cewa suna fuskantar gagarumin matsala ta Hezbollah, kuma bai kamata Isra'ila ta sa kanta a cikin rigimar nan ba, ta fita daga wannan matsalar, ta bawa wato Hezbollah, ta yi amfani da Hezbollah, wani babban dil ne mai kyau wanda zai yi ma'ana. A bawa ba Hezbollah ba, a bawa Syria wato Jolani wannan damar ya zo ya yake su. Abin da suke so su ce, dama shirin da suka yi na kawar da wannan gwamnati ta Bashar al-Assad da kawo wannan babban ta'adda Jolani, aikin da suke so ya musu kenan, shine ya zo ya wannan yaƙi kuma ya tattara waɗannan mutane a duk inda suke a duniya su zo su fuskanci wannan al'amari. Kuma yanzu dai gashi kira ya amsu, kuma Jolani ya amsa kiran, zai fara fuskantar Lebanon da wannan fada, kamar da yadda muka yi maganarsa a baya kwanakin baya can, cewa lallai faɗan nan zai taho cikin Syria, kuma dama Syrian ake so yaƙin ya zo, kuma dama a Syrian dama can za a yi yaƙin, an kalli tarihi da wasu sauran ababe duka suna nuna dama Syrian ce. Abubuwa ga suna motsowa, suna nan suna ta fito da hanyoyi na kwasar mutane da ko'ina, kwasar matasa daga ko'ina, daga Asiya, daga Afirka, da ko'ina ana ɗibo matasa ana shigowa da su wannan yanki na Syria, domin a ƙara ƙarfin rundunar shedan da kuma wa'annan wato dijjalai su kasance sun taru sun ƙara ƙarfi. Saboda haka dukansu za su taru a nan gurin, kuma yakin zai zo, kuma za su fuskanci Hezbollah domin wannan yaki. Babban magana anan shine haɗuwar kai na wayannan mutane wurin kawar da gwamnatin Bashar al-Assad. Nan nake son in mai da hankalin mutane su gane. Gwamnatin Turkey ta ba da gudunmawa mai zurfin gaske. Gwamnatin Saudi Arabia ta fi kowa ba da gudunmawa mai ƙarfin gaske. Sannan wato Amerika, Isra'ila, da kuma kuɗaɗe da aka yi amfani da su ta ƙasar Qatar, Dubai, duk sun zuba kuɗaɗensu wurin ganin cewa an barar da wannan gwamnati don a samu filin yaƙi da zai iya fuskantar wannan wato yaƙi na Syria. Jama'a, wannan shine abin da ya kamata mutane su fara ganewa, su fara fahimta. Abu na biyu da ya kamata su gane a cikin, ko ya kamata mu gane a cikin wannan wato motsi, shine Syria ta kasance a tsakiya. Bi da haka mutane daga Europe, mutane daga Asiya, mutane daga Afirka, mutane daga daular Larabawa, duk guri ne mai sauƙin zuwa gare su. Saboda haka cibiya ce wacce za ta taru, kuma ya kamata a sani a nan Syria nan ne gangamin gurin da aka girki wato maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A nan Muawiya ya mulkin sa, a nan Yazid ya mulkin sa, a nan da yawa bin al-Abbas suka yi mulkin su, kuma duk a wayannan mulkiki da aka yi sun shekara ɗaruruwa ana cin wato mutunci da kuma kwaran yadda jinayen ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duka a nan Syria ne, a garin Damashqa aka yi wannan abubuwa. Saboda haka babban magana anan shine tarihi ne zai maimaita kansa. Abinda aka yi a Karbala, wannan wato ma'araka wacce take gagaruma, wacce duniya ta kasa mantawa da ita, to ita ce za ta maimaita kanta. Wannan kuri da aka yi 'yan manzon Allah, aka kewaye su, aka yi ta gayyara su, aka kashe su, aka wulakanta jinansa, to wannan lokaci ne zai maimaita kansa, kuma za su yi ƙoƙarin yin waɗannan abubuwan. Dama wa'ancan lokacin, idan ba a manta ba, yaran Muawiya waɗanda suke kan doro na cewa su ne ahlus sunna da kuma mabiya Imam Ali,
haka aka yi ta rigima. An duba yakin na Harwan, abin da ya faru kenan. Aka duba yaƙe-yaƙe da aka yi duka, da fasa Madina da fasa Makka duka ba wani abu bane ba, da ƙona Ka'aba da aka yi, da tona ko in ce wato keta alfarmar garin Madina, haramin Madina da haramin Makka da aka yi duka. Wannan yara na Muawiya, wannan yara na Yazidu, wannan yara na Banu Umayya, wasu sojojin su ne suka yi wannan aiki da sunan kare sunna, da sunan kare gwamnati. Suka yi wannan aikin, suka lalata jinin annabi, suka lalata jinin sahabbai, suka wato keta alfarma da mutunci na matan sahabban manzo Allah da ƴaƴansu, duka don wannan biyan bukata. Saboda haka ko a yanzu an duba za a ga da sunan tauhidi, da sunan kaza da sunan kaza, da shi dai ake amfani don a tabbatar da cewa an yi abin da aka yi wai da sunan kare addini ko da sunan kare tauhidi. To wayannan dai su din ne dai suka yi wancan aikin, kuma su suka kashe mabiya Imam Ali, su ne suka yi su aka yi ta kashewa a wancan lokaci. To yanzu ma shine dandazon wayannan kasashe da suke kare wannan kalar sunna ta Muawiya, ta Yazidu, to su din ne da suka ƙara haduwa, kuma su ne za su ƙara turowa a duk inda suke, za su ƙara haduwa su shigo Syria, su taru a Syria don su maimaita irin wancan abun da suka yi a wancan lokaci. Ma'ana su ƙara bin iyalan gidan annabi, kamar yadda muka gani sun yi a Syria, sun rika bin gidajen sharifai, suna yankawa, suna tattakawa, suna ɗauko hoto da suna na Sayyida Fadima, da suna ƙonawa, suna takawa, suna fitsari, suna ɗaukar 'ya'yan annabi sharifai, suna hawa kansu, suna cewa su kukan kare, in sun gama kuma su harbe su. Duka waɗannan abubuwa ne da mun kawo su, ba wai abu ne wanda yake boyayye ba, kowa zai iya duba ma iya gani. An sake su a social media, kuma sun yi kisan da har sai da hukumar kula da haƙƙin dan adam, duk da rashin imaninta, ta ce wannan kisan yayi yawa, ana kashe mutane kuma kisan na rashin imani, sannan suka daina ɗora bidiyon. Aka suke ɗora bidiyoyi na rashin mutunci kwarai da gaske. To kuma a nan muka ji da yawa daga cikin malaman sunna da suke nawa na Hausa suna cewa yanzu yaran sun samu gwamnati, yanzu sunna ta samu gwamnati, yanzu kaza ya samu gwamnati. Wani ma yana cewa in ba a san halin su ba, in ba a san ya suke ba, a tambayi mutanen Syria, za su fara za a sanya halin su yake. To mun sani, mun kuma kawo mutane bayanan in ba su sani ba, duk sun san wani irin hali suka yi. Sun yanka mutane, sun farka cikin dan adam, sun tauna hantarsa, sun tauna wato kayan cikin mutane danye, suna ci wayannan mayin. Duk mun gani abubuwan da aka yi a wancan lokacin, shi ne ake ta ƙoƙarin maimaitawa. To za a yi ƙoƙarin maimaita wannan yaƙi na Syria, shine suke ta kururuwa, suke ta busawa mutanen su na nasu tattaro, na namu mamatar wuri guda, za a zo a yi wannan aiki. Hezbollah runduna ce ta Allah, kuma dama sun yi aiki, kuma sun tanadi wannan lokaci. Iraki sun tanadi wannan lokaci, Iran sun tanadi wannan lokaci, Yaman sun tanadi wannan lokaci. Wasu bangarori na bayan Allah rajistan da suke cikin kasashen da na Larabawa duk sun tanadi wannan lokaci. An san da wannan ranar za ta zo, an san da wannan lokacin zai zo. Saboda haka duk lokacin da aka zo yin wannan motsin, to za a maimaita abin da ya faru a Karbala. Amma ku sani, a wannan lokacin abin da ya faru a Karbala na kashe 'ya'yan manzon Allah, to shine Allah zai maye gurbin wannan, zai sa kai akan wannan, za a kashe su duka. Da yawan su duka Allah ya dawo da rujukansu don su gani, don su tabbatar da me ya faru. Abin da aka yi a wancan lokaci, suka yi dariya, suka ji daɗi, to yanzu kuma za su ɗanɗana zaƙi, za su ɗanɗana zafin mutuwa da fitar rai da kuma wulaƙanta da zarta. Za a yi wata irin kwankwatsa a cikin Syria, za a yi dandatsa kwankwatsa, za a kwankwatse jinayensu yadda aka jika wannan jini na Karbala, aka jika filin Karbala sharakab da jinin 'ya'yan manzon Allah. Haka za a zo a jika filin Syria sharakab da wayannan tsinannu wayanda suka zama kansa a cikin addinin musulunci. Da yawan su 'yan ta'adda ne. Jolani nan dan ta'adda ne, babu kungiyar ta'addancin da bai shiga ba, babu kungiyar ta'addancin da bai shiga ba, ya zama memba na Al-Qaida, Jeshin Nusra, na wato duk manyan kungiyoyi ISIS, ba wacce bai shiga ba. Amma saboda kowannan ya kasance wani tonin asiri ne da ya kamata masu hankali su gane. Wanda ya kasance dan Al-Qaida, wanda ya kasance dan ISIS, wanda ya kasance dan Jeshin Nusra, wanda ya kasance a cikin duk kungiyoyi, har ita kanta Amurkan ta yarda dan ta'azzani ta bada kuɗi cewa a kamo shi din da aka samu bayanansa. Amma yau a ce ya zama shugaban ƙasa, amma duk wannan ta'addancin nasa malaman sunnar Najeriya ba su gamsu da wannan ba, suka ce dan uwansu ne. Sunna ta hau mulki, sunna ta hau mulki. Ya kamata jama'a su gane wannan. Ya kamata su gane wannan. 'Yan ta'adda ne su ma a cikin mambura, 'yan ta'adda ne a cikin mutane, 'yan ta'adda ne su suke ba wa'yancan fatawar me ke faruwa.
ta abin da suke wayannan suke ba su fatawa tunda duk wanda zai kai muddar da a ce irin wannan matsayi na Jolani da ya kai babban kasurgumin dan ta'addan duniya yau ya samu gwamnati ya samu mulki amma wani musulmi ya zo ya ce yau yana jin daɗi wai sunna ta samu mulki nan wannan ba karamin magana bace ba da ya kamata in Allah ya sa akwai ragowar mutum zai gane iya da imani ya gane wahabiyanci ta'addanci ne zallansa in mutum bai gane ba ya gane in kuma abin na bincike ne ya bincika zai gani ya bibiyi programs ɗinmu na gaskiya mai ɗaci ya dako tun daga na 5 na 6 zuwa na 10 ya bi su ɗaya bayan ɗaya duk abin da zai faɗa na faɗa duk abin da zan faɗa a nan gurin na faɗa in mutum bai gane ba ya je ya bincika in mutum bai bincika ya gani to kuma ya rage nasa wassalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa yau ƙasar Saudi Arabia ta fitar da wani irin sako mai zafin gaske kuma mai ban mamaki wanda ba a taba tunanin cewa a ƙasar za ta fitar da wannan sakamako a kusa ba, a ce irin wannan rahoto ko wannan matsaya a kusa. A yau ta bakin ministan harkokin wajen ƙasar ta Saudi Arabia wato Prince Farhan ya fito ya faɗi matsayar Saudi Arabia cewa yanzu we can no longer stand side by side with Trump. Yanzu ba wani maganar mu samu matsaya daya ko mu zauna a kujera daya ko mu zauna a matsaya daya tsakanin mu da Trump. Let him serve himself first. Mun bashi ma dai shi ya gama da warware matsalar karan kansa da kansa dan sabas sannan kuma ya zo ya sibin din mu. Mana shi ma yana cikin wata matsala gagaruma ya gama da matsalar gabansa gabanin ya zo ya ce kuma zai warware tabu matsalar. Mu matsalolinmu suna da girma, matsalolin suna da girma, to ya fara gamawa da tashi matsalar shi a matsayinsa na shugaban kasar Amurka sannan ya zo tabu matsalar. Saudi Arabia ta bayyana matsayarta irin wannan matsayar shekara 80 ba a taba ganin ta irin wannan matsayar ba, saboda matsaya ce wacce take nuna rabuwarta da ko kuma wato nuna wato rashin amincewa ko kuma alaka da Amurka, ko kuma wato matsaya ce da take nuna turjiya da kuma wato karyawa Amurka yatsa akan umarninta ko kuma kin bin umarnin Amurka akan wato maganganunta. Wannan matsaya ce wacce da wahala mutane su sa rai cewa za su ji ta a kusa, matsaya ce mai wahalar fahimta. To amma babban magana anan shine yan uwa ya kamata a sani shine Saudiya ba ta tsaya da wannan matsayar bane a karan kanta, shiri ne na haɗin kanta da ta yi da Larabawa da kuma Isra'ila. Wannan shiri da ake ta ƙoƙarin kullawa tsakanin Amurka da kuma wato Iran shine Isra'ila ba ta so, kuma shine abin da ya sa wato suke ta ƙoƙarin yadda za su ga cewa sun lalata wannan shiri ta hanyar barazana ga Amurka ta kowace fuska. Barazana mai wahala wacce zai taɓa Amurka ya rasa yadda zai da ran shi, ita ce wadda wato zai kasance ba zai iya jurewa ba, ba zai iya jure wannan barazanar ba ta fuskar, zan yi bayani da yadda jama'a za su fahimta sosai. Wato bin magana anan shine babu inda sojojin Amurka suke da yawa irin gabar ta tsakiya jama'a. Babu inda sojojin Amurka suke jin daɗi irin gabar ta tsakiya. Yawan sojojin nan da suke jibge a gabar ta tsakiya, Amerika tana da sojoji da yawa a gabar ta tsakiya, kuma waɗannan sojoji wato Laraba wannan su suke ɗaukar ɗawainiyar su, cin su, shan su, allowances ɗin su, albashin su da duk wani abu. In shekara ta yi, Laraba wannan ne suke ɗurawa a cikin asusun Amurka, sannan Amurka ta ware abin da za ta wara don ƙoƙarin riƙe ragowar sojojinta da suke wasu gurare, sannan kuma ta biya allowances da kuma salary na wayannan sojojin nata da suke wannan gabar ta tsakiya. Kusan su suke rike da kaso 50 cikin 100 na sojojin Amurka da kuma ɗawainiyarsu. Domin duk sojan da bai zo gabar ta tsakiya ya aiki ba, to lallai ba shi da kuɗi ba kuma abin da zai samu. Amma sojan da ya zo gabar ta tsakiya, yadda aka san sojojin Najeriya suna ta buri su fita wani operation waje domin ana ake dan samun kuɗaɗe, haka sojojin Amurka suke buri, wasu ma har suna biyan cin hanci dan a kawo su gabar ta tsakiya su zo su yi aiki, ko a bangaren ruwa ko a bangaren sama ko kuma a bangaren sojojin ƙasa. Kowa burinsa a kawo shi gabar ta tsakiya domin a nan ne ake samun kuɗi, kuma da yawan sun suka zo suka gama wato aikin su ba sa iya zama ma a rayuwar sojan gaba ɗaya, ba sa iyawa
in suka gama mafi yawa in suka gama suka dan kai wani abu suka samu wani abu suka dan girma abin da suke yi shine su resigning su koma sun samu kuɗi su fara business kawai da yawan su ga sanan muna kallo masu sharhin nan da yawa duk wayannan ne sun yi aiki a gabar da tsakiya na tsawon shekaru in an kuma lokacin su ya kare sun koma to ba za su iya rayuwa a matsayin sojoji a kasar ba saboda babu kuɗi sai da su zauna kawai su nemi kuɗaɗen da suke da hannunsu su yi juya shi koma kasuwanci su yi amfani da connection ɗin da suka samu da rayuwarsu da suka yi a matsayinsu na sojoji a gabar da tsakiya su establishing business da wasu abubuwa da wayewar da suke da ita. So wannan idan ya zama cewa sojojin Amurka za a kwashe su za a kwashe su gaba daya to Trump taya zai rike wayannan sojoji da me zai ci gaba da biyan su da me zai kula da su saboda haka idan sojojin Amurka suka ce idan sojojin nan suka ce ko in ce sarakunan Larabawa suka ce yanzu ba su da bukatar Amurka ko da shirin da yake yi din akwai yaudara a ciki na janyewar tasa to su sun mai da gaske min za ya fita ya ban musu ba za su ci gaba da biyan albashishikan nan da suke biya ba su ci gaba da biya ba idan ba su ci gaba da biya ba kuma America ba za ta iya daukan nauyin sojojin ta na karan kanta ba ta na wasu wuraren ba ta na Amurka na gaba ta tsakiya so wannan wani jan kunne ne aka yi wa Trump akan Isra'ila take masa wani jan kunne cewa Laraba wannan fa kawayenta ne kuma Laraba wannan maganar ta suke ji kuma Laraba wannan yaranta ne kuma abin da take so shi suke so kuma aikin da take yi shi suke wayannan abubuwan za a ga kamar magana ce mai nauyi amma ta fi wato wannan treating kamar wata barazana ce ake yi wa Trump akan maganar lallai kada ya bari a yi wannan yarjejeniya kuma bukatar su ta biya yanzu don ya cewa mutanen Iran ya yi wannan barazana Trump ya yi wata barazana wadda barazanar ta sa mutanen Iran sun fice daga zauren tattaunawar kuma ficewarsu ya sa sun ba da sharaɗi cewa dole sai Trump ya fito ya yi nemi afuwar kalmomin da ya faɗa wa Iran wannan fitowar ya faɗi wannan abun ba ƙaramin ƙara faɗuwa ba ce ga Amurka ƙara wata muguwar faɗuwa ce ga Afirka kuma matsin lambar da zai fuskanta dole ne zai fito ya bada haƙurin kuma bada haƙurin in ya fito ya yi ƙara wata faɗuwa ce ga Amurka wannan duk motsin da ake ta yi yana sanya yakin kuma yana tsoron Yahudawa kuma abubuwa za su ci gaba da fitowa kwarai da gaske a hankali suna ci gaba da bayyana abin da nake son jama'a su gane shine Laraba wannan da Isra'ila haɗin kansu yana ƙara ƙarfi kuma wato fahimtar su da juna da kuma aikin su wa juna yana ƙara fitowa fili yana ƙara bayyana a fili wannan abubuwa ne da suke nuna za a iya watsi da Amurka a yi ci gaba da hulɗa da Isra'ila sannan kuma a ci gaba da hulɗa da Europe. Shugaban Prime Minister na Britain shi ma yau dinnan ya bar office saboda yakin za a shiga kuma wanda zai shigo shine wanda zai jagoranci wannan yaki wannan ba zai iya ba. Abubuwa dai da yawa za su ci gaba da ƙarasowa yadda dai Allah ya sa muka yi hasashe tun a baya cewa lallai waɗannan abubuwan jagororin yakin nan dai su ne muke kallo a yanzu jama'a su rike wannan su gane wannan za shi ba su fahimci wannan ba to fahimta ko kuma hasashen wannan yakin zai wahalar da su lalle a fahimci wannan a nazarci wannan a rike wannan aka rike wannan to za a iya fahimtar duk wata makidar ake shiryawa a wannan yakin za a shirya ta za a fahimce ta insha Allah